kamata ba wannan mabarta. Na farko dai an ci gaba, saboda in ka ba kanka daraja sai Allah ya baka daraja, dan adam ya baka daraja. General ban ce maka wani ba, shi dai ƙyan Nijar sun yi sa'a, don babu abin da yake da sa'a ga ƙyan Nijar sai ya zama shugaban ku bai da tsoro, shugaban ku namiji ne, shugaban ku wanda ya zama zai iya cewa shi ba da rayuwar shi don ƙasar shi. Abin da janar yake faɗi ƙyan Nijar sai suwa Allah godiya da saboda haka kamar yadda sun ka same shi. In ka diba Moscow kiran ta yi Ibrahim Traore ƙasarsa, Mali kiran shi an kai, nan Nijar ɗan Moscow sun ka zo Nijar. A diplomasiyya ta duniya ƙimar daraja kenan a ishe ka ƙasarka. Zamanin Tanja da shugaban ƙasar Faransa ya ce shi adda abin da ake so sai an so. Kenan in ka ba kanka daraja bakin waɗanga abubuwa da ka gani ake gawi. Na farko ko da an ce maka Nijar za ta ba Faransa baya game da ƙyan takardar su zuciya su ta mutu, babu wanda zai tunanin Nijar za ta iya ba Faransa baya. Ni ɗan siyasa nake, na san ƙyan siyasa, kuma ƙyan takardar Nijar sun ka ɗauki Faransa ba su ɗauki Allah haka nan ba. Amma yau kaga abubuwa duka ya canza. Kenan ƙarin da ake fata ƙyan Nijar abu guda ne ga matsala gare mu, ba mu yabon namu, ba mu yabon namu. Yau in ka dibi ƙyan Mali da ƙyan Burkina yadda suke rabon shugaban ƙasar su, ƙyan Nijar ba ka samu shakana. Kaga babban allobar da aka gaba mu wahala wadda cewa, amma zancen ci gaba ni ban iya mali sayan sai in ce maka an ci gaba, kuma sai dai Allah ya tsare mana su. Matsala ta yaƙi kowa ya riga ya san zamanin da ake yanzu, yaƙi sai dai Allah ya kawo saukin shi, amma ba ƙare yaƙi ba sai duk da ƙasar da take da arziki ƙasa. Tunda ana yin yaƙi ne ana kiran shi harbul maliyan, ba wai wani harbi yaƙi na dukiya shine ake yi. Yau in kaga an kai yaƙi na abin da ƙyan Nijar ya kamata bisa social media su nuna ma a'a ƙasar Nijar sojoji goyon baya, amma kullum abin da ake bayyanawa ba abin da ya zama shi alheri bane ga ƙasa, ba a gwada shi. Kuma ƙa'ida da duk ƴan masu yaƙi ko da bandina an ka kashe su ƙoƙarin suka su ɗauke nasu. A strategy na yaƙi ba ka bayyana hasarar da ƙasa ta yi, ba ta yiwa, saboda shi na zama kasar alƙulubi kamar kalla zuciyar mutane. To ƙyan Nijar matsalar da gare su ba su da hankuri. In ka ce canji kake so, dole za ka ƙoƙarin mutuwa na iya zuwa, yunwa na iya zakkuwa. In ka dibi sojojin ga lokacin da sun ka hau matsalar abinci sai da ta zamo an yi boloke ɗin ƙasar Nijar, babu hanyar ta san abinci. Yau kana jin kukan abinci babu shi ko to ci gaba ne. Duk mai gidan da bai iya ci da gidan shi bai karɓar sunan shi na mai gida. Abin da muke fata gare su ƙyan Nijar su ƙara ba da haɗin kai, da kuma waɗanda sun ka zamo an yi taramfen su komo ƙasar su. Yau ƙaho wadda ba ta wawan tahiya. To abin da muke gani ni ci gaba gare ni ga ra'ayina na Kutar Hassan, an ci gaba 100%, ko kuma in ci ma 1000%. Saboda ko shirya kamfunan Nijar a maishe su na ƙasa, wallahi in ba jarumi kace ba, in kace zaka cire har ka kamfanin Eranyo daga, wallahi ba kin rayuwa kaza kai ta. Kasashen duniya abinda kowa ta sani ne, sharikokinsu suna iya su duk hanyar da za su yi ta sun halaka ka. Bawan Allah ga yazo ya bada rayuwar shi, kuma yace saboda Nijar bai tsoron mutuwa. Amma ka gani dalilin mi muke fatan Allah shi rika mishi da waɗanda a tare da shi da kuma ƴan ƙasa duka gaba ɗaya sun ka bada haɗin kai. To jan hankalin da muka wa ƴan Nijar, ƙasar su ce, wani bai iya gyara ma ƙasa. Mun dauki lalle ko da dukkan nasaru an hakura, ba cewa mun kai a'a ba mu hudda da kowa, ba cewa mun kai ka to ai hudda gata ka gata mu, babu wata yaudara. Shikenan abin da ake bukata kenan. Kuma yanzu ka gani diplomasiyya tana gaci, ambasada nawa suka zo Nijar, kenan cewa an ci gaba. Abin da muke fata sai dai Allah shi ƙara